ya zanayi wayo ummi ya zanayi waini ya zanayi ana tsokaci maganganu ake yi ka ina wani ba na nema to ni na zana je ina zana kwana har ka tsane mana zo gare Lagos kullum zuciya tana fargaba bugawa take kowane lokaci ina zana je ina zana kwana har ka tsane mana zo gare Lagos ne rarrafe kwarai yaro kan girma hankali ummi na faɗa mini cewar sai dai hakuri na jajirci manyi nake ban fasa ba sana hankali insha Allah ne maza na sharo maduba batun yanzu zan yi furtawa akan gwagwarmayar nemar ni da na sha kuyowa dubawa a agege na yi da ko baro ko na yi turawa lemo ko na yi siyarwa kai rake ma fa na yi siyarwa zancen dan ba zan boye ba karkuyo tunanin ni wani ne kun san fa ba kowa ne Musa yan Hussein sunana Kano ta da ba kun ji jihata ne gari na garuwa malam ne masoya ba zan manta ku ba komai lokaci ne duba sana hankali wata rana da ni da ku ba sai mun gana ni ku ne zana baiwa amana dan na san kuna kishi na kwarai kuna biyan haƙƙina mai gare ku zan yi da kaina ni na yaba da halin ƙauna kai ashe so da daɗi yake so mai son ka hakan take yiwuwar socin ciki zan fake masoya ni fa ku zai rike zancen nan dan ba zan canza ba ya zanayi wayo ummi ya zanayi ni ya zanayi wai ya zanayi ni ya zanayi abba na ya zanayi kullum neman nake yi lokaci ya zaka yi tsoron baro nake yi lokaci ya zaka yi neman sauyi nake yi lokaci ya zaka yi domin na bari yin bulayi lokaci ya zaka yi matsalar wajen kwana na yi lokaci ya zaka yi wuya farasha a Lagos lokaci ya zaka yi wasu an garin sun yi cikas lokaci ya zaka yi wayo rayuwa wayo rayuwa